hanya mafi kyau da mutuntawa da zaka yi amfani da ita wajen darata wani wanda kake so ka tabbatar masa da darajoji da matsayi da falala shi da ka ambaci wani abu da aka keɓance shi da shi wanda waninsa ba shi da shi, sai dai idan akwai wanda ya fi shi sai ka ce an bashi irin abin da aka baiwa wane. Idan kana so ka nuna yafi kowa sai ka faɗi abin da aka bashi wanda ba a bawa kowa ba sai shi. Da irin wannan ne Allah subhanahu wataala ya girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, Allah ya Isra'i da Mi'raji ya kai annabi inda bai taba kai wani abin halitta ba kai annabi Musa ko annabi Ibrahim ba kai annabi Isa da sauran manzannin Allah ba, shi kadai ya je wajen. Haka zalika shi kadai ne wanda Allah ya hada sunan shi da nasa, shi kadai ne wanda dukkan halittu ke neman cetonsa ranar gobe alkiyama har da manzanni da annabawa. Duka waɗannan darajoji ne wanda Allah ya tabbatar da manzo sallallahu alaihi wasallam. To fa irin waɗannan darajojin Sheikh Lawan Abubakar lissafo a matsayin manzon Allah da ya isa idan muka faɗa mun darata shi ba sai mun kirkiro ƙaryayyaki mun jingina masa ba. Garin ƙaryayyaki sai mu kirkiro abin da ba ma daraja bace mu alakanta da shi sallallahu alaihi wasallam, inda malam ya bada misali da wasu abubuwa waɗanda wasu suka ɗauko suke cewa wai daraja ne ga annabi. Malam ya ce wannan ba daraja bane ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa ina magana ne akan tun a baya lokacin da ake wancan rikici. Misali zan ba ku wanda zai fito fili, akan haifi cindo a cikin mutum a haife shi da yatsu shida. Duk wanda ya fito ya ce ai annabi an haife shi ne da yatsu shida, wanda matsayinsa ne, sai mu ce baka ba annabi daraja ba, domin daga mutane da yawa akwai wanda ake haifa da yatsu shida. Ko ya ce ai an haifa annabi ne da daddare, ko an haife shi ne da safe, sai ce to ai mutane da yawa ma a irin wannan lokacin ake haihuwar su. Da haka baka daraja annabi ta wannan hanya ba. Ɗauko abin da ya inganta na matsayi da daraja ka tabbatar masa, ko abin da dama an keɓance manzon Allah da shi domin ka fifita shi akan sauran halittu, wanda wannan shine abin da zamu iya kafa hujja da shi wajen nunawa kafirai annabi ba daidai yake da kowa ba. Amma ka ɗauko abin da za a iya gani a jikin wanda ba musulmi ba ma, kai har a jikin dabbobi ana iya gani, ka ce wai daraja ce ta annabi. Baka daraja annabi ba. A kokarin tabbatar da wannan, wasu daga cikin makiya zaman lafiya daga cikin ɗariƙar Tijjaniya suka dage akan cewa Sheikh Lawan ya yi batunci ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Dare da rana ba su tafi ba, suna ta kira da a hukunta Malam Lawan. Sai gashi a cikin su an samu wanda ya kamanta annabi, ya ce annabi raƙumi ne. Malamin su Alƙarmawi ya ce in kaga katar raƙumi annabi ka gani. Subhanallah. Malamin su Masar Kaduna ya kamanta annabi da tsuntsaye mafi sharri irin su uqab, masharrancin shahu, ya kamanta shi da hankaka da sauran dabbobi mafi sharri daga cikin tsuntsaye. Duk da haka suka yi shiru, ba su ce a hukunta su ba. Duk da irin waɗannan sun fito a cikin su, kwatsam sai Allah ya kawo Kiristan da ya fito yake batanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sai suka ja baki suka yi shiru. To fa da wannan ne aka fara lazumtawa ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ashe dama ba dan Allah suke kare annabi ba, ashe dama siyasa ce kawai saboda Malam Lawan yana taɓa shehinan su ne, shi yasa suka damu a hukunta shi tare da bai abin da za a hukunta shin ba, shi yasa ba gwamnati bata ɗau wani mataki irin wanda suke kira da a ɗauka a kansa ba. Wani yayi wannan kiran, daga baya kuma an ji muryar Abul Fatih ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya dawo yana cewa ku munafikai ne, ku kaza ne, ai ga naku na Malam Lawan yayi, kun yadda a hukunta shi. A takaice dai ba zai ce komai akan wannan arnan ba, ba zai sauki arnan ba, tare da zagin annabi fa, saboda kawai hujjarsa ba hukunta Malam Lawan ba, wanda Malam Lawan bai yi wani batanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A takaice dai waɗannan mutane ba suna kare martabar annabi bane, suna kare martabar shehinnansu ne. Adalan cikin su sukan yi musu martani, adalan cikin su suka tabbatar da cewa abin da suke yi ba daidai bane ba. Bari mu ji martanin da wani ya musu, daga baya mu kawo muku wata magana wacce Abul Fatih ya faɗa a ƙarƙashin martanin da wato Malam Attanshawi ɗalibin al-Imam Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi ya yi masa game da wannan kwaba da katobara da tonawa kai asiri da yayi game da matsayin annabi a wajensa. Muhimmin sako, wannan ba kiristoci ba, to sai musulmai. Kirista sun fito, an ji wani ya fito yayi sula adabi akan manzo Allah, mummunan sula adabi. Amma kun san su waye suka jawo? Waɗanda suka jawo ƴan uwanmu wanda suke cewa su musulmai ne. Ƴan uwanmu waɗanda suke cewa su musulmai ne. Bayan da za a yi ka zo kana ɗaga jijiyan wuya kana hayaƙaƙa na ƙarya ba na gaskiya ba, da na gaskiya ne labas, amma na ƙarya kana yin hayaƙaƙan ƙarya wai an taɓa annabi a lokaci ɗaya, ɗan uwanka ya ci mutuncin annabi ka fito ka ce da kai da shi duk ɗaya kuke. Ba yi ƙadiyar Lawan Turayen ba? An yayi. Yaron nan Lawan Turayen ya fito ya yi munanan maganganu akan manzo Allah. Ana maganan aihuwan annabi, an haifi manzon Allah da kwalli, an haifi manzon Allah da shayi, an haifi manzon Allah ya zo tas ba kazanta tare da annabi. Buɗan bakinsa ya ce wannan ka je asibiti ka gani, ka tambayi ungozoma, arna ma ana haifansu da shayi. Intabihu, ba ka yi faɗa ba? Ya ce dabbobi akuyoyi ma ana haifansu da tozali. Ana maganan manzo Allah. Kuka fito kuka ce aqidan ku kenan akai kuke. To yau ku ne za ku fito kuna
الرجيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka ba don komai ba sai dan guncin tsokaci akan waɗannan maganganu na jaki baka jin bugu. Kusan tunda wannan qadiya ta faru na wannan arni da ya fito ya zagi annabinmu, zagi na cin mutunci, ya zagi alkur'aninmu, zagi na cin mutunci, kusan babu wani ɗan ɗarika tijjaniya da ya fito ya yi tari a kan matsala. Kusan babu, manyansu da ƙananunsu sun yi shiru. Idan da wani shari aka tashi za a kulla wa ahlus sunna wal jama'a da za ka iya ganin su a sahun gaba. To amma da yake san annabin na ƙarya ne, wanda na tabbata wallahi da tijjani ko in ya so wannan arnan ya zaga da sun fito sun yi ta wato haushi. To abin ban mamaki wanda dama ni nayi zaton haka, wallahi nayi zaton haka, da wannan jakin yaron ya fito, jaki baka jin bugu, sai yake cewa wai abin da ya sa wannan arnan ya zagi annabi wai ƴan uwanmu wanda suke ce su musulmi ne wai su suka jawo, wasu suka jawo aka zagi annabin. Wallahi dama ni na sani, nayi zaton haka akan cewa ko da sun fito ma iya irin abin da za su faɗa kenan, wanda hakan ma kuma sun ga wato maganganu ya fara yawa a kansu ne. Jama'a suna ta korafi wanda ba ma sa cikin mu ahlus sunna wal jama'a, cikin yan fim su wane ne sun fito suna ta musu raddi, ashe dama ƙarya kuke yi, ashe dama ba san annabi kuke yi ba, san annabin ƙarya ne, ashe dama shehu ake so. To sun ga wannan ya fara yawa, to shine shi wannan jakin ya fito yake maganganu kan cewa a gurin mu wai ahlus sunna aka gani shi wannan arna. Kaga wannan magana ce wanda take cike da zalunci, magana ce wanda take cike da wato rashin adalci. To amma bari mu sa ta a faifayi, na farko ka ce a gurinmu ya ga, wato shi wannan a gurinmu ya gani ahlus sunna wal jama'a, wai ga Sheikh Lawan Tirayom, wanda alhamdulillah kadiyar Sheikh Lawan Tirayom duniya ta gani. Gwamnatin da kuka ringa zigawa akan ta kama shi ta hukunta shi ya zagi annabi, da yake gwamnati ce mai hankali, ta yi hankali kuma ta yi abin da ya dace. An taro masa malamai, an masa tsiye, kuma ya nuna gurin ba a kama shi ba. Shi yasa gwamnati da yake ita mai hankali ne, wato ba abin da ta masa, wanda kuma wannan shine tsarin musulunci. Duk gwamnatocin musulunci, duk wani wanda ake ga ya saba wa shari'a ko ya ci mutuncin wani abu da shari'a ta tabbatar a gwamnatocin baya, kusan abin da ake yi kenan. Idan ka ɗauki jihar Bunu Sufwan, haka aka masa, an masa wannan tsiyan, yadda aka ƙure shi, aka wato kashe shi. Idan ka ɗauki Ja'ad bin Dirham, an masa wannan tsiyan, shi ma da wannan bayan wannan aka kashe shi. Idan ka ɗauki irin su Ibnu Karramin, shi ma an masa irin wa'annan wato tsiyan, da makamantansu duk wa'annan mulhidai da aka samu na baya. Kai ba ma mulhidai na bayarwa, hatta mu malamanmu na sunna an musu wannan tsiyan kuma sun kai da dalilansu. Irin su Imam Ahli Sunna wal Jama'a Ahmad bin Hanbal an masa tsiye kuma ya je da dalilansa. Irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an masa tsiye ya fi so ɗaya kuma ya kai dalilansu. To Sheikh Lawan Tirayom ya kai dalilansa, kuma maganarsa duk mutum ba in mai hankali ne, ba mahaukaci ba kuma akwai tsinuwa a kan shi ba, ya san bacin mutuncin magana annabi. Magana ce ta ƙarya aka zo aka nasabta wa annabi, ya ce babu ita, ba ma falala ba ce. Ana ce an halicci annabi da kwalliya, ya ce babu. ‘Yan awaki ma ana haifansu da wannan. Korewa fa yake, ba wai abu ne wanda ya tabbata. Inda misali wata sifa ce ta tabbatacciya ta annabin Allah a hadisi ingantacce, zo kamanta da akwai, sai mu ce wannan akwai sul adab a ciki. Amma fa korewa yake, yace ai ‘yan awaki ma ana haifansu da haka, ba wani falala a ciki. Haka na haife shi da kace, ya ce ‘ya'yan arna ma ana samun su da haka. An samu a tarihi, hatta wannan Ibnu Sayyad, wanda aka yi zaton da dujal ne ma, da kace shi aka haife shi. Irin Kisra, da kace shi aka haife shi, ire-iren wannan tarihi
duk wato an sami ire-iren wa'annan. So sai ya zamanto ba wani dalili da aka kama Sheikh Lawan Turayum akan wannan. To wai shine wannan tsinannen yaron munafiki, tunda ya ga jama'a sun musu rubdugu, shine yake cewa wai ai a gurin mu suka gani. Yanzu dan Allah Sheikh Lawan Turayum zagin annabi yayi? Shi fa wannan sunan annabi ya kira, ya kama, ya zaga. Sheikh Lawan Turayum zagin annabi yayi? Shin ya kira sunan annabi ya zage shi, ya ɓace shi? Da mu za mu fara yakan shi ahlus sunna wal jama'a. Wallahi da yayi kwatan irin zagin da wannan kafirin yayi wa annabi, da ya masa kwatan wallahi mu za mu fara yakan shi. Saboda mu ahlus sunna ba haɗin baki a ciki. Amma duk wani mai insafi, mai hankali, ko ba ilimi, ya san maganar shi babu cin mutuncin annabi a ciki kwata. Shi yasa da aka tara malaman ku na bid'a, aka kai shi, aka masa tsiye, ya kuma fita. Kuma duk duniya in dai a nahiya ta ilimi ne, bayan da za a kama Sheikh Lawan Turayum a wannan gurin. Duk duniya in dai za a yi zama a masa tsiye da kowane yare a kowace ƙasa, wala ba za a kama shi akan wannan abu. So ba ci mutuncin annabi akai. To amma wannan shegen yaron sai ce wai ai mu muka buɗe wannan ƙofar. To yanzu dan Allah da mu da ku, waye za a ce in buɗe ƙofar ne suka buɗe? A cikin suwa aka samu Abdul Jabbar, ya kira annabi da bugegge, ya kira annabi da kaman bunsuru, ya kira da annabi ya yi fyaɗe namba 1, maganganu marasa daɗi. A cikinmu ne aka samu ko kuma a cikinku? Ko a cikinku? Waye ya gaya wa annabi irin wannan munanan kalamai masu wari? Waye a cikinmu da mu? An taɓa samun wani ahlus sunna wal jama'a da ya faɗi magana ta rashin mutunci wa annabi, ya ci mutuncin sahabban annabi, ya kaskantar da magabata, malaman da suka kama wannan musuluncin irin a cikin ku Abdul Jabbar? To mu zo kanka, ƙarara ka ce salatul fati ta fi na annabi fiyu da aniya, ka ce fiyu da aniya ta fi na annabi. Yanzu akwai rashin kunya da zagin annabi da cin mutu, akwai wanda ya shige wannan wanda kai? Kamar fa babanka ne ya zo ya tara mutanen gidanku, ya gaya musu wata magana, bayan ya faɗi wata magana, ya ɗora mutanen gidanku akan wannan maganan, sai aka samu wani daga cikin jikokin babanku, jikokin babanku na can ƙasa, sai ya zo ya ce a'a, maganan baban kakan kaka na ɗin nan banza ce, nawa ita ce daidai. Abin da kuka yi wa annabi kenan. Amma ɗan iska, fasiki, fajiri, har kana da bakin wai kai maganan wai arnan nan wai ya gani a bakin mu ahlus sunna wal jama'a. Kai akwai wanda ya ci mutuncin annabi irin ka? Maganan annabi da ta tabbata ingantacciya, hadisai burjik. Hadisin Abi Humayd Sa'idi, Abdurrahman bin Abi Layla, yace laqini Ka'b bin Ujra faqala ألا أهدي لك هدية سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم قلت بلى فأهدها لي. عبد الرحمن بن أبي ليلى yake cewa Ka'ab bin Ujra mun haɗu da shi, sai yake cewa shin ba za ka so in baka wata kyauta wanda wannan kyautar na ji ta da bakin annabin Allah ba? Yace eh, ka bani wannan kyautar. Sai yace mun ce annabin Allah, mun ce wa annabin Allah mun san yin da muke maka sallama, ya za mu maka salati. Sai manzo Allah ya yi shiru, shi ma yana jiran wahayi. Bayan masa sai ce qulu, ku ce, tana Bukhari, tana Muslim, tana Abu Dawud, tana Sahih Tirmidhi, Ibn Majah, tana cikin Masanid, tana cikin Ma'ajib, Siha, duk wannan tana ci. Hadisi Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Aisha, Ibn Mas'ud, duka sun ingantattu hadisai akan mene? Salatin annabi. Ka fito ka ce na wani katon banza ya fi na annabi. Kai ba mu ce a gurinka arna suka gani ba, har sai kai ne da yake baka da kunya, an mara tarbiyya, kai ne zaka fito ka ce wai a gurin mu arna ya gani a zagi annabi, a gurin ɗaya daga cikin ahlus sunna ya gani zagin annabi. Kai yanzu kana da bakin magana? Nan fa musu suka yi fito ba irin ɗiban albarka da ba yi wa hadisan annabi. Ka fito ka ayyada shi akai, ka nuna ka ji daɗin abin da yake yi tunda yana zagin ahlus sunna wal jama'a. Yanzu ka misali a ce diwanin shehunku ne da ya rubuta,
kuna ga an kura maneji a wannan rubutun sai wani ya zo yana zagin baitutukan da ke ci. Idan da gaske kana son shehu za ka yadda a zo a zagi baitukan diwani, za ka yi shiri da wanda ke zagin baitukan diwani shehunka. Amma hadisan annabi sabiya da masu suka yana zagin ahlus sunna wal jama'a ka ji yayi daidai. A cikin ku aka samu wannan yaron Nasiru ya fito ya kira annabi kankanin bawa. In akwai wanda ya zagi annabi, akwai wanda ya shiga cikin ku ya kira annabi kankanin bawa. Kana ina wannan lokacin? Munafiki ko kalma ɗaya bai faɗa kan wannan mutumin ba, ko kalma ɗaya bai faɗa kan wannan mutumin. Kana ina Alkarmawi a cikin ku babban shayi a cikin yake cewa idan an ga katotar raƙumi annabi aka gani. Ka duba dai raƙumi, ka duba halitta ta raƙumi, ka duba inda take, ka duba inda take. Wanda manzo Allah ya ce akwai shedan a tozan raƙumi. Wasu ma daga cikin malamai suka ce daga cikin hikima wato da yasa annabin Allah yake ƙara alwala, ya umarni a ƙara alwala an ci nama raƙumi kenan. Guraben da raƙumi yake gurfana annabi hana sallah a gurin, yace soyayya da akwai shedan a wannan gurin. Amma alkalma ya ce ka katar raƙumi annabi ka gani shegi tsinanne, ba mu ji ka faɗi kalma ko ɗaya aka alkalma ba. Wannan ya kira annabi da shahu, Mansur ya kira annabi da shahu. An ji tarinka, ka fito ka yi magana a kai, an ji tarinka. In akwai wanda suka buɗe kofa a cikin ku ba aka samu Abdul Inyas ba? Abdul Inyas ba ƙarar fito yake cewa idan da Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina, don ma ku ƙara fahimta, yake cewa sai mun take shi akan shehu. Ba a cikin ku aka samu ba? Idan har akwai wasu wanda aka ci mutuncin annabi dan an ga sun yi, akwai wanda suka shiga cikin ku matsiyata. Hakan ma fa ya ga magana ta yi yawa ne akan su ya fito wannan magana. Amma da ba haka ba za su ce ko kala ba, sai da ba annabin bane a gaban su. Wallahi ba wani masoyin annabi da zai ji irin wannan zagin da arne yi wa annabi hankalin shi bai tashi ba. Amma shuru kake ji kamar mushriki ya ci shirwa. Tsit sun yi tsit manyan su da kananun su. Wannan munafiki na Abuja da wani wanda ake dangana shi da sunna ne ya dan yi wani abu da suke ga suna da point akai, da sun fito, da ya fito ya fara kwatance amma shuru kake ji. La Karmawi, la Makari, la Mansur, la wane, dukkan su babu wani wanda ya ce ko kala. To shi kuma yanzu da ya fito ga da abin da ya fito da shi, wai a gurin mu ya gani Anas, to Allah ya tsine mu mai ƙarya. In a gun mu wannan fasson ya gani, a gurin malaman mu ya gani, ya ci mutuncin annabi, Allah da mu da kai Allah ya tsine mu mai ƙarya, ya kaskantar da shi a duniya da lahira, ya sa ya mai da shi, ya kaskantar da shi sama da kashi a nan gidan duniya. In kai suka ce amin. Da mu da mu kai mai ƙarya Allah ya tsine masa albarka ya tarwatsa shi. Mutanen banza. Insha Allah sharrin ku akan ku zai kama, akan ku zai faɗi. Wallahi duk sharrin da kawai sai ya koma kanku insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.